kwanta a can a daren jiya na zama kamar ba lafiya. Ashe so ne ya yi sallama a zuciya ban yi zaton shi ba. Soyayya ki bani daure, soyayya ki bani daure, ki daure dai ki bani yo, ki daure dai ki bani yo. Na san mai sauraro ka saurari wannan waka ta Auta MG Boy mai suna Soyayya ce. Idan muka manta ba, Auta MG Boy jarumi ne wanda yake sakin waƙoƙi a cikin wannan shekara ta 2025. To a halin yanzu ma Auta MG Boy ya kuma gaggabo wannan waka wanda suka muku shak ɗinta ne domin ku fara fahimta cewar Auta MG Boy na shirin aikinta. To da a halin yanzu ma ba a gama aikinta ba. Ku kasance da mu cikin bidiyon ku dan mu alamar subscribe domin a halin yanzu mu dukun zuma cikin shirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuma sauran mu barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan bidiyo. Zai kyautu idan wannan farkon ziyartar ka dora ka taba mana alamar nan ta subscribe domin samun sabbin shirye-shiryen ma duk wacce da muka dora. Sannan kanku ne Auta MG Boy jarumi ne fasiya ziki wanda ya shura wajen hukuncin soyayya, wanda idan ana magana hukuncin soyayya Auta MG Boy yana da buhu da rumbu na hukuncin soyayya, wanda a duk shekarar da aka gabata Auta MG Boy yana zuwa na ɗaya ko na uku ko na hudu. To a wannan kuma shekara Auta MG Boy abin da yake hari shine zakaran mawaka na cikin shekarar ma gaba ɗaya na arewacin Najeriya. To wasu daga bangare suke cewa akwai manyan sa kuma akwai wanda suke mana wuce irin su Hamisu Wika da kuma Umar M Sharif. To dai tabbas su ma manyan mawaka ne amma kuma salon nashi ba irin nasu bane ba. Wani yanayin waƙar Auta MG Boy musamman wani waƙa da ya kwanan nan na san mai sauraro ka ji ta kuma ka saurare ta inda ta yi trending a cikin duniya. Wacce waƙa ce wannan? To ba dai kowace waƙa bace ba, ita ce wadda yake cewa son ki kamar ya kashe ni. Na zama mai sauraro wannan waƙa ta ishe maka kuma ka ji ta. Tabbas wannan waƙa ta yi trending sosai wanda sama da mutum 100,000 sun kalli waƙar nan kuma sun ji daɗin ta, kowa yana comment da fatan alkhairi wa jarumi Auta MG Boy. Duk da cewa Auta MG Boy ba wani can daɗewa yayi da yin waƙa ba, musamman waƙarsa ta Baba Ayi Min Aure, ita ce waƙar da ta fito da Auta MG Boy. To kuma har yanzu Auta MG Boy dai yana nan yana ta trending, wanda kuma a cikin sauran mawaƙan nan ma na Najeriya na arewacin Najeriya tabbas Auta MG Boy shine gaba yanzu. Ya danne Hamisu Wika sannan ya danne su Umar M Sharif. Duk wani mawaƙi a halin yanzu dai a bayansa yake. Duk da dai har yanzu shekarar bata zo ƙarshe ba tukunna, duk da dai ya kun san sai ƙarshen shekara ake gane wane ne zakaran mawaƙa na 2025 ko 20 something da haka. To ba tare da ɓata lokaci ba, me za ka iya cewa game da wannan ra'ayi naka akan Auta MG Boy? Shi kana masa fatan cin zakaran mawaƙa na shekarar 2025 ko kuma akwai kai ma jarumin ka? Duk da dai Auta MG Boy yanzu ya tara manyan mabiya a cikin kafafen yaɗa zumunta irin su TikTok, Facebook da Twitter da kuma Instagram ma baki daya. To mai sauraro duka ana sanarwa ta mutu ƙarshe Alkhairi 24 tana alfahari da ku, sai da ku a huta lafiya.